wannan dai ba addini ba ne. Lokaci yayi da ya kamata mutane su fara tsarin iyali. Mutum ɗaya da yara 19 mata 3, haba jama'a. Ko da za a iya kula da matan, ai yaran wane kai? Har ina za ka iya yi wa yara 19 tarbiyya, karatun boko da addini, ingantaccen rayuwa? Allah ya shirya ya sa mutane su gane cewa ba haihuwa yara kaman ƙasa ne sunna ba. Annabi ma yara 7 ya haifa. Me ye amfanin ka haihu ka mutu yara su dinga aikata zunubi? Baka san cewar ranar lahira Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka akan haihuwar da kai ba? Jama'a ya kamata mu gyara. Kamar yadda kuke gani a jikin hoton nan, yara 19 mata 3. Gaskiya jama'a ya kamata mu farga. Ya kamata a dinga duba yara 19 ina za ka iya tarbiyyar su, karatun boko, karatun addini, ingantaccen tarbiyya, komai da komai. Mun gode ku danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.